kashe ni da makamina? Wallahi ƙarya ne. Me fare ne shugaba? Mafarki ne. Wai baban jagwa ya kashe ni kuma da wukata. Mutuwa ba naka bane wallahi mai gida yanzu. Su jira da sauran lokaci. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin mai gida ya sha tabara ya sha yas. Babu wanda ya isa ya kashe ka. Sai dai kai ka kashe. ƙarya suke mai gida wallahi ba za su iya ba. Su zo ai gaba da gaba su biyo mu daji ƙarya ne wallahi sai dai uwar yaro ta haifi wani mai gida. In ma turanya suka yi ƙarya suke wallahi ka sha tabara ka sha yasin mai gida. Gani akwai abin da baban jagwa yake shiryawa. Dan haka an fasa baccin ba. Ku zo mu tafi. Yamma kike yi? To naji na abinci na. Abinci? Ƙwarai da gaske. Ai baka da abinci a gidan nan. Sai ka tafi can wajen Shatu wadda zaka aura, amaryar da zaka aura. Sai ka je gidan ta ci abinci, amma nan gidan baka da abinci a cikin gidan nan. Ni kike tambaya wani abinci zaki bani? Kina zaune a nan kina kwanci kina gem? Ni ba wani abinci da zan baka. Ka tafi can wajen Shatu. Ita ce kake so, ita ce zaka aura, ka je ta baka abinci. Dan ni ba wani abincin da zan baka a cikin gidan nan. Ta inda kika bullo kenan? Warai da gaske. To na rantse da Allah zan miki mugun duka a cikin gidan nan. Mugun duka? Warai da gaske. Ni za ka yi ma mugun duka? To a inda sabo na saba, in dai mugun duka ne, ka daɗe ba kai ba, abinci dai ba zan yi ba, kuma ba zan bada ba. Ehe. Saboda baki da kunya in ba da kuɗi ki ce mun ba magana abinci? Taɓi, lallai, abinci, za ka ci abinci. Ai wallahi tallahi kai bari ka jin gaya maka ba wani abincin da za ka ci a cikin gidan nan. Ehe, ba wani abincin da zan baka a cikin gidan nan. To zo, ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na. Ba zan zo ba. Umaira, sai yanzu na samu kwanciyar hankali da natsuwa a cikin raina da na ganki a gabana. Na tura sako guda 5, amma kowanne an sa ɗaya ne, cewa kina rayi. Amma zuciyata na kasa nutsuwa. Sai yanzu da na samu na ganki, sannan na ji hankali na ya kwanta. Wallahi na shiga damuwa sosai kwana 2. Wallahi dadi ya sami ido. Dadi ya matukar sa ido a kaina. Duk motsi na a cikin gida dadi ya riga da ya sami ido. Ni ma hankali na a tashi yake. Yanzu ma da taimakon ƙawata ummi akan cewa za mu tafi Islamiya ana sauka muka fito. Na zo da in ganka hankali na ya kwanta. Haka ne. Amma ba kwana 2 maganar Allah kin bar zuciyata a cikin tunani. Ke kawai nake tunani na kasa samun sukuni gaba daya. Kana ta tunani an ce maka na mutu, amma lafiya? Lafiya ce ta kawo haka. Amma dai abin da nake son ki da shi, a duk inda kika ga wata baƙuwar fuska wadda baki gane mata ba, to ki hanzari ki bar gurin. Sakamakon makiyana na san shirin su ne. To amma dai wannan shine mafita. A duk inda kika ga baƙuwar fuska da baki gane mata ba, kar ki tsaya bincika ko menene, kawai ki bar gurin. Shikenan.
Ni kam ya magana mu ne. Wai yaushe ne zaka turo kai wuf da ni? Durin uwa salatin arna. An zo gurin. Ai ni kaina ba da wani burin kawai da ya wuce ki wuf da ni. Kowa ya huta kawai. Makiya dan bura uba su zo gurin bikin daji kure. Kin yi shiru ina sauraron ki. Ba wani abu bane yaya ba. Yana ne ta zo bayan ta zo mun gama abin da zamu yi ta wuce. Za ta wuce kai sai mun sallama. Kawai tana mun sallama sai ga fitowar anti. Wai me ke kawo ta gidan nan in ba munafunci ba ta lura da lokacin ta zo gidan nan gulma yake kawo ta. So tana wannan magana sai anti na ta ce to ai ni ban kira sunan ki ba ko da na zo gidan nan fa. So shine fa anti na yaya na ta fara wai anti kai matanka ta fara zage-zage wai ai ta ma san cewa lokacin da mahaifin mu ya rasu a dakali ne. Ƙarya ne da ba a dakalin ya mutu ba a dakalin ya mutu. Laleta ina jin ki ci gaba. Zage-zagen da bai kamata ba tana zage-zage ta kuma antina ta ba za ta iya jurewa. Amina duk fitinan da yake faruwa a cikin gidan nan kina ɗaya daga cikin wanda suke haddasa shi. Saboda matata shiru-shiru ne ba wanda ya santa da hayaniya shi yasa kowane kura kuka ɗebo sai akan ta ko? Duk abin da kuka ga dama in dai bana gidan nan shikenan sai akan ta ko? Me ya kawo yayar taki gidan nan? Me ya kawo ta? Wancan karan ta zo ta da kimatana. Yanzu ma kin ƙara kawo ta zo ta da ke ta saboda rashin mutunci ko? Saboda kun ga cewa matata ba ta da matsala ba ta hayaniya ko? Ko? Shi yasa kuke amfani da wannan damar ku dinga cin mata mutunci ko? Ba haka bane ba. Ga wannan. Hajiya ki shuru. Bari ki ji. Wallahi duk wanda ya ƙara neman ya ci mutuncin matata a gidan nan wallahi ba zan ɗaga mu kowaye kafa ba. Saboda rashin mutunci, saboda kun ga matata Salaha ce ba ruwanta da hayaniya shikenan kawai ta abin da kuka ga dama akan ta. Amma yanzu dan baka da hankali sai ka ɗauki hannu ka sa Hajiya dakata Hajiya ko menene ke ya kamata a ce kina magance shi amma da abubuwan nan da yake faruwa a gidan nan fa a gaban ki ake yi wani mataki ka taba dauka ita take goya musu baya kyale ta to bari ki ji wallahi ba ma ita ba idan mijin nata yazo ya shiga wannan sabgan shi ma kanshi sai na bashi kashi balantana ita in ba rashin mutunci ba ita ba yayes tasu bane in ni yayen shi ne ita ma yayes ne shine kawai za ta gayyato a zo a ji mata ciwo to wallahi ki faɗa ma yayarki duk ranan da ta ƙara kafan ta ƙara shi